Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa ga ci gaban labarinmu wanda ake matake da suna Darajar da Yayana. Iya ta ce ka fita can ka je ka nemo mata. Ran shi ya ɓaci amma bai nuna ba, sai dai cikin sanyin murya ya ce to shi kenan iya na haƙura, amma ba zan taɓa zuwa ko ina neman aure ba saboda ina da munanan halayen da ban cancanta a bani mata ba. Ta ce ni ban ce ba. Ya ce to iya, tunda ba a bani a gida ba, in na je nema a waje ne, in na je nema a wani gida suka bani, na cutar da su tunda ba su san halina ba. Yana kai aya ya miƙe tare da cewa sai na dawo. Ita kuma lafuzan nashi suka hana ta magana. Ita zahiri ba wai ba ta son auren yaya Aliyu da Sadiya ba ne. Na farko ta san halinsa, sannan tana tsoron ta tursasa min. Kullum Aliyu sai ya yi wa iya naci amma ta ƙi, ko ta ga zai ɗauko zancen sai ta haɗa fuska. Wata safiya ina kwance kan gado ina fama da matsananciyar ciwon mara. Dama mun rabu da yin waina tunda iya ta yi rashin lafiya. Yaya Aliyu ya ce a daina yin wainar, duk wata nake wannan ciwon mara. Yaya Aliyu ne ya shigo gaida iya. Bayan sun gaisa ta ce, har ka shirya fita kenan? Ya ce mata akwai wani kes ne a hannunsa ne, yana son ya kammala da shi kafin fitowar AC. Ta ce to Allah ya taimaka, a can za ka karya? Ya ce sannan ya yi shiru. Ta ce da magana ne? Ta sani in har ya yi haka to da magana a bakinsa, ko da yake ta san zancen na Sadiya ne, bai wuce na Sadiya, kuma tana son Sadiyar ta ji makunnanta in ta amince ruwanta. Don haka ta ce yaya autana? Ya ce iya dai maganar Sadiya. Allah iya ba maganar yabon kai ba, ina da kamanar da za a bani mata. Ya ko ta gidan waye? Yar taki ai ba kyau tafi ni ba. Ya faɗa cikin sigar wasa. Ta ce duk da haka ba zan baka ba, kai ita fa ta riga ta fidda mijinta. Ya ce don Allah iya ki faɗa mata kinji? Ta ce au, ni ce ma zan faɗa mata? Lalle ba ma san auren nata kake ba. Ya ce ni iya, in na faɗa mata sai na ga tamkar za ta rena ni. Iya ta ce kun ji girman kan ba, don Allah ka yi haƙuri, ni fa ka tayar da ni ba don yarda ba. Aliyu da ya gaji ya fita. Tun daga lokacin da na ji yaya Aliyu ya ambaci sunana, sai na miƙe zumbur, hankalina a tashe. Ni Sadiya yaya Aliyu yake nufi ko wata? Kai in ko ne ce na more, don gaskiya yaya ba irin mijin da zan ce ba na so bane. Tab, wannan shine tsartar dami a kara. A'a iya, kada ki yi min bakin ciki. Ina jin fitar shi na fito da sauri ina kallon iya, ko za ta ce wani abu, amma sai ta share ni. Na ta nufinta, ita na ta nufin, daga yadda na ɗauki al'amarin, tunda ta tabbatar na ji, ko daga irin fitowar da na yi, ganin iya ba za ta yi magana ba, sai na ce iya. Ta dube ni, wai Aliyu wa yake so? Ta taɓa baki, don Allah rabu da shi, wai ke. To yan uwa ku biyo mu a ci gaban labarin mu ji yadda aka kaya, menene iya za ta gaya masa Sadiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.